Barka da zuwa tashar Mai Hausa News TV. Tasha ce da take kawo maka labarai na ƙasa da na jiha da na duniya baki ɗaya. Idan wannan shine farkon zuwanka tashar, ka danna alamar subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirinmu da zarar mun ɗora. Kafar sadarwa ta Legit ta kawo cewar Kotun Birtaniya ta yanke wa Ekweremadu shekaru 10 a gidan Yari kan safarar Sassan jikin Adama. An samu Ekweremadu, matar Beatrice da kuma likita da karya dokar nau'in zamani saboda yunƙurin yin amfani da ƙodar matashi. A hukuncin da kotun Old Bailey ta yanke ran Juma'a 5 ga watan Mayu, ta yanke ma tsohon sanatan ɗaurin shekaru 9 da wata 8. Kotun ta yanke ma matar Ekweremadu wato Beatrice hukuncin shekaru 4 da wata 6, a yayin da shi kuma likitan aka yanke mishi shekaru 10 a gidan kaso.